kuwa nega shaduni dole yotinawa duku wata tara ba zai gani ban san kai zargin wani daga Allah ne nace daga Allah ne eh mai ajada muwa cikin ruhi babu abin da zai ta mai dadi Zuciya a cikin ta kai ciwo ba kuma lokacin da zai warke wanda na ba wasu rakan zuciya shi ya sa wa rayuwa binti mai sallama ki amsa ne jiya na gaiki zauna kan hanya me faruwa Tame da miki kike fuka kan kafafin ki alamar damuwa ko ina ta kallon ki ke mace ce kula da ki marki kar tai ta uwa maza ki fadan abin da ke raina ji in har zai iya na cece ki sakam da alkhairi ta zan karaya ni zan so ki dauke ni kamar yaya gunki mai miki gyaran talbiya ya zan tafin barki na shirye share kukan ki ko zan shawiya dan Allah mai barin da kuma mai yin taimako cikin riski Sadakan kalaman ki sai miki afuwa